Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai saurare barka da yau. An samu wata mata guda ɗaya tilo da ke yi wa maza kaciya. Wannan yarinya 'yar shekaru 17 da aihuwa a duniya, wato Hassana Gambo. Ta ce ta gaji wannan sana'ar wanzancin ne daga mahaifinta. Yarinyar ta ƙara da cewa a ganinta duk abin da maza za su iya, mata ma sukan iya yin wannan. Ta ƙara da cewa za ta riƙe wannan sana'ar wanzancin ne hannu bibbiyu ba tare da gazawa ba. Ta kuma ce a ƙallantawa mutum 80 kaciya maza. Yarinyar tana cewa ita a ganinta babu wani abun a tuwo a gani ka gaji sana'a daga ƙarshe ka batta ta tsallake gidanku. Tana cewa insha Allahu za ta riƙe wannan sana'ar ta gadonta hannu bibbiyu har iya tsawon rayuwarta. Dan uwa mai saurare, me ra'ayinka game da wannan matar? Zainab Tanko, mai shekaru 17 a duniya. Mun gode. Domin sake kasancewa da mu, na subscribing da alamar ƙararrawa domin sake ganin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode.